ina san ka Shehu Tijjani. Mumiddin Rabbani fardi bila sani ina san ka Shehu Tijjani. Amincin Rabbani fardi bila sani ina san ka Shehu Tijjani. Ya wanda ya tabbata shi daya ya fi gani da idaniya bai da makanin zauniya. Allah ilahiya ƙaran yin ma'ilmiya bege a gurin daya. Amincin Rabbani fardi bila sani ina san ka Shehu Tijjani. Ƙara salati sau daya adadin ka cikin daya don kadarin da ya mamaya yi mare da sigar fardiya don kishin ka da shi biya sa shi rafawu gaba daya. Amincin Rabbani fardi bila sani ina san ka Shehu Tijjani. Mai faira mai gausiya mai kudisiyan kabiya manufar dukan tafiya kan kaunar ka na shagiya marhaba gausin duniya sarki a gidan daya. Amincin Rabbani ya daya fardi bila sani ina san ka Shehu Tijjani. Ya amirul auliya inni saljat wajiya ina ta miƙo godiya zaman kadai bisa kalbiya baka da gairi da gairiya amiri ne tilo daya. Amincin Rabbani fardi bila sani ina san ka Shehu Tijjani. Da sallama na nufo kaya Shehu Tijjani yau daya salimal kalba jibiya madakatar ka da mainiya azabuka asabiya har fukara uka najiya. Amincin Rabbani fardi bila sani ina san ka Shehu Tijjani. Zancen annabi ya gaya guda kairil anbiya mai galaba kan zuciya jihadin nafs ammariya ya dan kalmatul uliya ga kai tsirar mu tarataya. Amincin Rabbani ya daya fardi bila sani ina san ka Shehu Tijjani. Masu biyar sa duniya su ne fama manutiya kitaban gubiya niniya ranar tafasar kwanya zai raba jannatu aliya ga shajerin anbiya. Amincin Rabbani ya daya fardi bila sani ina san ka Shehu Tijjani. Zuwan jiransa sa'adiya min badi ismu Ahmadiya na shaida kai ne hawliya annabi ya yi ta taliya akan ka mai Tijjaniya ruko zuwa Allah daya. Amincin Rabbani daya fardi bila sani ina san ka Shehu Tijjani. Kiran da ba a turjiya tushen zati da jijiya fita kullum kulliya abun boye darajatiya kamar gudun wuce kawalwainiya ka kora kauni gaba daya. Amincin Rabbani daya fardi bila sani ina san ka Shehu Tijjani. Kan kibice da usuliya kalmomin siri daya guda ƙasa da samaniya mawarwarin dusar gagiya kafafun turkan ilahiya tsarin dukan gaibiya. Amincin Rabbani fardi bila sani ina san ka Shehu Tijjani. Kamar mutum tariya ko legowar walgiya ka gargarar da matafiya bakureshen aini madiya lala abun kasuwan kuya abun nufatan zatiya. Amincin Rabbani fardi bila sani ina san ka Shehu Tijjani. Ko da risala ta tsaya kula ya ce ke jiniya sakon rabu da zuciya aikawa sakan daya tijaniyan aika gausiya kai ɗaya ne fardaniya. Amincin Rabbani
kare bayin gaskiya isar wa ruhi kariya jaddin nan ta kuluhiya sau mafakirai ganiya sauyin rai da gani daya rabbani daya bari bila sani na san kashe tijani kayi banyar mamaya zariya duka ga kewaya raba Allah ba wariya ka da kauniya tsintsiya har tawagar tumfafiya muka yi zikiri a guri daya rabbani daya bari bila sani na san kashe tijani sarki mai tijaniya ina masifar sankaya barzakna wa duniya a ko'ina kuma zangaya zawiya wuce zangaya Darussalam farfajiya rabbani daya bari bila sani na san kashe tijani rijali na ta gwagwarmaya da su kana ta ɗawainiya sun rikide hawainiya abin ka bai farfadiya in yayi ma ba shan wuya ba shi da dur a duniya rabbani daya bari bila sani na san kashe tijani ina ya ce ko kai biya sanda ka san ma'amudiya ganin da ya fi na mikiya yana ka an gaza kwaikwaya ka san mashi ba tankiya rabbani bari bila sani na san kashe tijani shaida da mana makiya ba nasara ba lafiya ban soya kasuwa taya su sha zuma na mamiya sirrin bainan zan tsaya abubakar na aminiya rabbani daya bari bila sani na san kashe tijani